ومن يعمل سوءاً أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. أما بعد جيمن فارا بنغاري نفرقون إتا ونمحاضر وند يأيو إن شاء الله زامو cigaba wanda ina fata mu kammala ta a yau din nan Allah ya so ya yarda. In ban manta ba, a jiya mun tattaba wasu gaɓoɓi waɗanda suke sun zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya kula mu inni mu'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazka har izuwa inda muka kai inda yake cewa ta'arruf ila Allah fi raka ya'rifka fi shidda, wanda gaɓoɓi ne masu tarin fa'idodi. Ajiya ban faɗi kwanan wata ba, wanda hakan zai zamto yau muna sha biyu kenan, ko ga watan Safar, muna sha biyu ga watan Safar shekara ta 1445 da 29 ga watan August shekara ta 2023. Idan muka koma cikin hadisin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah, ci gaba kenan. Ce idza sa'alta fas'alillah, duk sanda zaka yi roƙo zaka buƙaci wani abu to ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Wa idza ista'anta, duk sanda zaka nemi taimako shi ma fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah maɗaukin sarki. Wanda wannan maganar tana fitowa ne daga baki mai tsarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah idan ka tashi roƙo, ka nemi taimakon Allah idan ka tashi neman taimako. Me wannan yake so ya nuna maka? Idan ana so ka roƙi wanda yana bayarwa ne, dama yana bayarwa ne shi sa aka ce ka roƙe shi, yana taimakawa ne shi sa aka ce ka nemi taimakon shi. Da baya yi da ba za a ce manzo Allah ba zai tura ka inda za ka ji buƙatar ka ba za ta biya ba. So idza ista'anta fasta'in billah, wannan kamar ka ce an ciro ne daga cikin faɗin Allah maɗaukin sarki, da Allah maɗaukin sarki ke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta sannan kai kaɗai muke neman taimakonsa akan wannan bautar, abinda zai zamto wasila zuwa ga wannan bautar na masalih na duniya kenan. Ita wannan bautar kai kaɗai muke neman taimakonka a kanta domin mu yi ta yadda ya kamata. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma sahabin shi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, ya Mu'adh inni uhibbuka, da ya gaya mashi lallai ni ɗin nan ina son ka, sai ce kar ka sake ka idar da sallah baka faɗi wannan ba, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allah ka taimake ni wurin ambatanka da gode maka da kyautata bautarka. Kun ga ka taimake ni, hatta bautar ma da kake yi kana neman taimakon Allah a kanta, dole kana da buƙatar taimakon Allah akan ita wannan bautar na ka yi ta da ikhlasi, sannan ka yi ta yadda aka koyar da ita, sannan ka yi ta cikin natsuwa, ka samu khushu'i a sa'ar da kake yin ta, kana da buƙatar taimakon Allah akan haka. Wanda Sheikhul Islam Affani Ibn Qayyim kenan ya naƙalto wata magana cewa daga malamin Sheikhul Islam yake cewa
ya yi nazari cikin addu’o’i gaba ɗaya, wace addu’a ce tafi falala, tafi kowace? Wace addu’a ce tafi kowace falala? Sai ce da ya gama nazarin shi da leƙe-leƙen shi da saƙe-saƙen shi, sai ya gano addu’a guda ɗaya, ita ce tafi kowace addu’a, ita ce su’alul awun ala mardatillah, neman taimakon Allah wurin aikata abubuwan da ya yarda da shi. Babu addu’a da ta kai wannan, shi yasa sai ya ce wannan ta sa manzo Allah ya koya ma Mu’adh waccan addu’ar, Allahumma a’inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Don haka kana da buƙatar isti’ana a ibadar kenan, sannan kana da buƙatar isti’ana a harkokinka na rayuwa, masalih naka na duniya, wanda in ba mu manta ba masalih na duniya ka sanya su zamto wasila ne zuwa ga wancan ibada, shi ne asali. Ka sanya su zamto wasila ne, tsani ne da zai kai ka zuwa ga wancan ibadar da aka halicce ka don ita. Don haka to bawa a koda yaushe yana tare da isti’ana. Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikin yana wata magana, ya naƙalto wata magana daga wani daga cikin magabata in ban manta ba, yake cewa dukkan littattafan da Allah Maɗaukin Sarki ya saukar, kun fahimta, dukkan littattafan da Allah Maɗaukin Sarki ya saukar, to ya tattara ma’anonin littattafan gaba ɗaya sai ya zuba su a cikin Alƙur’ani. Wani littafi da aka so gama da wani annabi, Allah sai ya tattara ma’anonin gaba ɗaya ya zuba su a cikin Alƙur’ani. Alƙur’ani gaba ɗaya idan ka dunƙula Alƙur’ani gaba ɗaya ma’anonin shi, sai Allah sai ya dunƙula su a cikin Al-Mufassal. Usuluni ne Al-Mufassal. Na’am? Al-Mufassal. Na’am. Malaman ulumul Qur'an suna kasa sururin Al-Qur'ani. Akwai Al-Tiwal, akwai Al-Mufassal, akwai Kisarul Mufassal. To Allah Maɗaukin Sarki sai ya dunƙula su a cikin Al-Mufassal, na ba ku assignment. Da Allah ya tashi su kuma waɗannan ma’anoni na Al-Mufassal ɗin, da Allah ya dunƙula ma’anonin Qur'ani a cikinsu. Kun fahimta, sai Allah sai ya dunƙula ma’anoninsu a cikin suratul Fatiha ita kuma. Ita kuma suratul Fatiha gaba ɗayanta da Allah ya tashi sai ya dunƙula ma’anoninta gaba ɗaya, kai ka ce suna yi ma wata aya ɗaya aiki ne, ita ce iyyaka na’budu wa iyyaka nasta’in. Kenan ka kalla gaba ɗaya duniyar an halicce ta ne don mene? Ka bauta ma Allah, ka nemi taimakon Allah a kan bauta. Domin kai ba ka da istiklaliya taka ta kanka, ce kai dole za ka sarrafa kanka wurin bauta, ba zai yiwu ba, sai ka nemi taimakon Allah a kai, sai ka nemi taimakon Allah. Da aka manzo Allah yake wannan wasiro, idza sta'anta fasta'in billah. To domin Allah Maɗaukin Sarki idan ka roƙe shi, roƙon shi da kwaɗayi na abin da yake da shi, to wannan shi ake kira da roƙo wanda yake mai fa’ida. Ka roƙi Allah sannan kai kwaɗayin abin da ke hannun Allah Maɗaukin Sarki. Ita ko ibada addu’a mun sani dama ita ce bauta, kamar yadda an samu a cikin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Nu’man ibn Bashir ya ruwaito ta al-Imamu Abu Dawud, haka at-Tirmidhi, an-Nasa’i, Ibn Majah sun kawo hadithin Nu’man ibn Bashir ya karanta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, malakin ku yace ku roƙe ni in amsa muku. Kaji kalmar ku roƙe ni in amsa muku, ai ko a cikin mutane ne wani mutum mai daraja mai mahimmanci kamar mahaifinka, sai ce wane duk sanda kake da buƙatan kaza ka zo ka gaya min zan baka, ya kake ji a ranka? Yace duk sanda kake son kaza ka zo ka tambaye ni zan baka, kaga zaka samu nutsuwa, zaka samu nutsuwa. To ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ina ga mahaliccinka? Yace maka roƙe ni zan baka. Ga wa man asdaqu minallahi qilan wa man asdaqu minallahi hadithan. So galibi mutane
da dama muna roƙon Allah ba ma jin hakan a ranmu. Kun fahimta, saboda shi ɗan Adam yana da ɗabi'a ta gaggawa, kawai ya roƙi kaza nan da nan a bashi. Shi kuma Allah ba haka yake yi ba. Allah yana duba me ya fi dacewa da kai sai ya baka. Kun fahimta, so ya ce ka roƙe ni zan baka, shikenan ka yarda da hakan zai baka ɗin. Ka roƙe shi kuma zai baka, ka sa ya ƙi ni a ranka. Wakala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sannan wannan maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sai ta ƙunshi cewa dole ne bawa ya riƙa roƙon Allah maɗaukin sarki kada ya roƙi waninsa. Sannan dole ya nemi taimakon Allah kada ya nemi taimakon wani Allah. Shi roƙo da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni a yi, kun ga za mu samu akwai ɗaiɗaikun ayu a cikin Alƙur'ani da sun zo da hakan. Kamar inda Allah yake cewa was'alullaha min fadli wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisa'i nasibun mimma iktasabna, sai ce was'alullaha min fadli inna allaha kana bikulli shay'in alim. A wannan ayar in ka fahimce ta da kyau, da dama wasu abubuwa za ka ga sun fita daga kanka. Na kaima wani hasada, ka rataye zuciyarka akan wani da sauransu. Kalla Allah ya ce wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah bai halicce mu a bisa tsari guda ɗaya ba. Allah ya fifita wasu akan wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wallahu faddala mutuna min da ayar. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. A'a, ba haka take ba. Tashi. Allah ya staghfir. Allah ya musta'an. To zan tunata insha Allah kafin wannan. Allah ya fifita sashi akan sashi. Allah ya fifita sashin mu akan wasu sashi. Dole haka rayuwar take. Hatta abinci, Allah ya fifita wani abinci akan wani abinci. To tunda Allah bai halicce mu a bisa tsari ɗaya ba, ya fifita wani akan wani, ya ba wani kaza bai ba wani ba, ya ba wani kaza bai ba wani ba. To kai a matsayinka na mai hankali, kada ka riƙa kallon cewa to tunda ya ba wani bai ba ni ba, sai ka ji wani iri a ranka. Shi ya ce wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Domin shi wancan da aka ba shi ya dace da shi, kai in aka baka irin nashi to zai iya kai ka wuta, zai zama sanadin halakarka, zai zama sanadin kaza, zai zama sanadin kaza. Don haka sai ce la tatamannaw wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ka sake kai burin abinda wane ya samu, kai ma dole sai ka samu. In dai ba waɗancan abubuwa da manzo Allah ya kasace ba, ba a hasada sai abubuwa guda uku. Kun fahimta? Yawwa. To sai ce lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisa'i nasibun mimma iktasabu. Maza za su samu sakamako ko wani rabo nasu na daga abinda suka aikata, haka su ma mata za su samu nasu. Haka sai ce was'alullaha min fadli, ko da yaushe ka riƙa roƙon Allah daga falalarsa. Allahumma inni as'aluka min fadlika, ka riƙa roƙon Allah daga falalarsa. Sai ce inna allaha kana bi kulli shay'in alim. Me yasa ya kawo wannan a ƙarshen ayar? Malamai suka ce Allah ya masani ne akan komi. Na daga cikin ilimin shi shine abin nan da ya hana ka ya ba wani, Allah ya san kai in ya baka zai zama matsala ce gare ka. Da haka karka damu, Allah masani ne akan komi. Da haka haka an samu daga al-Imamu at-Tirmidhi daga Ibn Mas'ud, wanda hadisi ne wanda yake marfu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallallahu min fadlihi fa inna Allah yuhibbu an yus'al. Ku roki Allah daga falal shi, domin Allah ko da shi yana so a riƙa roƙon shi. Haka wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, wa ɗayanku yi ƙoƙari ya riƙa roƙon mahaliccinsa dukkan wata buƙata ta shi. Hatta yas'alahu shis'a na'lihi idan kafa, kai har abin takalminka, igiyar takalminka da tsinke ka roƙi Allah. Kun fahimta? Anan ana so ana maka mubalaga ne, duk abin da za ka yi ka roƙi Allah a kan shi. Ba wai ana so ana ce maka in takalmin naka karka ya tsinke karka kai gyara ba,
kun fahimta. A ba haka ake nufi, ana so a kai maka a nuna maka an kai matuƙa wurin, wa alaikum salam, wurin a nuna maka abin da zai faru da kai komai an kanta shi, to mu ji Allah maɗaukin sarki. Sannan an samu nasoshi da suka zo wurin hana a roƙi wani Allah. Akwai nasoshi da suka zo wurin hana a roƙi wani Allah, tunda mun ji Allah kaɗai ake roƙo. Daga ci akwai hadisin da aka samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a, ko su daga cikin sahabbai sun yi mishi mubaya'a. Daga ci akwai Abu Dharr, Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhum, aka Thauban, da wasu daga cikin sahabbai sun yi manzo Allah mubaya'a akan cewa ba za su taɓa roƙon wani ba. Har ta kai ga wasu daga cikin sahabbai, mutum yana kan dabban shi, igiyar shi za ta faɗo ƙasa, kai kana kusa da wurin, ya ce wani ɗan mai goma ba zai yi ba, domin yana ƙirga hakan a matsayin roƙo. Kun ga ya kai sun kai matuƙa wurin kiyaye wannan. To akwai, ana samun waɗannan haka daga wurin magabata, daidai haka za ka ga mutum sai a fassara shi da mutum ne mai tsauri. Kun fahimta, a'a ba tsauri ba ne, ba tsauri ba ne, ba tsauri ba ne. An samu a cikin Al-Bukhari da Sahihul Imami Muslim daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko da yaushe a ɗaya bisa uku na kowane dare Allah maɗaukin sarki yana saukowa saman bakwai, sai yana saukowa sama ta ɗaya, yana cewa ina mai neman gafara ya zo in gafarta mishi, ina mai neman bukata kaza ya zo in gafarta mishi, ina mai neman kaza ya zo in bashi. Kullum Allah maɗaukin sarki yana wannan kullum. So wanda mu kuma mun gafala ba mu cika tashi mu yi hakan ba, ba mu cika tashi mu yi hakan ba. Da za ka dawwama akan haka, za ka ga buɗe a rayuwarka, ka dawwama kana da matsala kaza, shikenan ƙarfe uku da rabi huɗu ka riƙa tashi kullum ka ɗan yi ibadarka, ko da raka'a biyu ce ka yi, don kai tawassuli da aikinka, ka ƙanƙan da kai, ka faɗa ma Allah matsalarka, kullum kai haka, kana ce kana yi, sai ka ga buɗi a cikin rayuwarka. Wanda za mu zo mu ji shi mumini ko su al'arifun da muka fara magana jiya, al'arifun su abinda suke, idan mutum daga cikinsu ya dage yana addu'a, kana roƙon kaza kuma Allah ya ƙi baka wannan abun, ku fahimta, kana ta roƙon shi, kuma wannan abun a bisa abin da ya bayyana maka alkhairi ne, shi sa kake ma roƙon shi, kuma Allah ɗan sarki ya hana ka. To idan aka kai wani zango, sai su dawo da abun kansu, ku fahimta, sai ya zargi kanshi akan rashin bashi wannan abu, ba wai zai ce Allah ya hana shi ba, tunda mun sani an ci hadithin yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, matuƙar ba kai gaggawa za a amsa maka, me gaggawanka, za ka ce kadda autu rabbi falam yustajab li, ina ta roƙon mahalicci na amma an ja amsa mu, to ka kai kai gaggawa kenan, daga nan sai Allah sai ya kyale ka, amma an baka gaggawa ba Allah zai amsa maka. To idan aka kai wannan, kaga an ji amsawan, sai ka zargi kanka, sai su zargi kansu akan cewa fa rashin aikin alkhairi ne da ba sa yi, ko laifin da suke yi, rashin aikin alkhairi ne da suke yi, zan ce ko ba sa yi, ba sa aikin alkhairi isasshe, sannan laifukan da suke yi su suka yi tafiri wurin kin karɓan wannan addu'an nasu, daga nan sai zuciyarsu sai ta karye ta lankwasu. Kasan a lokacin idan ka ba kanka laifi, akwai wata lankwasuwa, kun fahimta, da wani ƙanƙan da kai da zuciyarka ke kasancewa. To wasu daga cikin al'arifun ɗin kamar su Ibn Rajab suka ce a wannan lokacin ɗan wannan yanayi da zaka samu kanka na inkisari ɗin, ku kiyaye, sai Allah sai ya kalle shi sai amsa maka addu'a, kuma wannan inkisarin shi ne zai saka koma baya ka ƙara bincika me kake yi ma Allah, kun fahimta, don dai ka samu wannan buƙatar da ka tafiya, haka sai Allah sai ya amsa maka ita wannan addu'ar. Da haka
mu sani cewa shi roƙon Allah madaukin sarki kadai ka fuskance shi to shine abin da yake dole domin a duk sanin da zaka yi roƙo zaka bayyana kankancinka da kaskancinka zuwa ga wanda kake roƙa da buƙatuwarka zuwa gare shi to kun ga in har Allah ka fuskanta da wannan roƙon shikenan kun ga ka danganta mishi abin da yake dama shine ahalinsa kenan domin shine ya isa ya tunkuɗe maka abubuwan da suke damun ka na cutarwa da kuma baka abin da kake da bukata da baka dukkanin wani amfani da tare maka dukkanin wata barna ta haka babu wani cikin halitta da ya kamata a ce ka nuna mishi wannan iftikarin da wannan kaskanci sai Allah madaukin sarki to kun ga idan hakan ta faru wannan sai a kira shi da cewa shine asalin ibada an samu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yana wata addu'a shahararriya Allahumma kama sunta wajhi 'ala sujudi li ghayrika fa sunhu 'ala mas'alati li ghayrika Allah kamar yanda ka kawar da fuskata ka tsare min fuskata ko goshi na daga yi ma wanin ka sujada Allah ka tsare mu ko ka tsare ni daga zuwa roƙon wani wanda ba kai ba wala yaqdiru ala kashfi dhurri wa jalbi naf'i siwahu babu me ko kuma shi wannan wanda yake wanin ka din ba zai iya ko bai da ikon yayi min abin da ke damuna ba na cutarwa ko ya janyo min amfani kamar yanda Allah madaukin sarki yake cewa in yamsaska bidurda wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli Allah ya nufe ka ko ya shafe ka da wata cutarwa babu me yayi maka sai shi in Allah ya nufe ka da wani alkhairi babu wanda isa ya mayar da wannan alkhairin na Allah madaukin sarki haka isa yake cewa ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika lahu babu wata rahama da Allah zai bude ma mutane to babu wanda isa ya ce zai damke wannan rahamar wa ma yumsik fala mursila la abinda Allah ya damke to babu wanda fala mursila lahu min badi babu wanda isa ya saki wannan abinda Allah madaukin sarki ya damke dan haka Imam Ahmad wannan addu'a ta shi ka iya cewa Allah ya karbe ta ka iya cewa Allah ya karbe ta dan din daga kai ga cewa zaka bashi mai tauta ba ma ya roke ka ba bi roƙan baka ce zaka bashi tigin daga kai ga kwadayinka bashi ba zai ansa ba ba zai taba ansa ba so kun ga ma iya cewa Allah ya amshe ta kenan haka Allah madaukin sarki yana so mutane su rika roƙon shi a koda yaushe su rika tura mishi bukatun su su rika dagewa su rika roƙon shi suna kiran shi sannan Allah madaukin sarki kamar yanda an samu al-Imam Shafi'i yana faɗin wani baiti cewa Allah madaukin sarki yana kin wanda baya roƙon shi idan kana roƙon shi san kana karuwa a wurin shi Allahu yaghfiru in tarakta su'alahu Allah yana fushi a dukkanin sanda zaka bar roƙon shi ka kyale roƙon shi domin ita addar ibada ce ai shi sa ya ta'abidi cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati masu girman kai game da ibada ta sai duk kullu jahannama ta sirri dan haka Allah madaukin sarki shike da ikon ya ba bawa abinda ya roka gaba daya su ko bayi sabanin haka ne idan ka cika roƙon mutum kaga za a kawo lokaci da in ya ganka a hanya ma daga nesa zai canza saboda ya san wani dabin hadu zai ce in bashi kaza yauwa sabanin Allah madaukin sarki wannan aka samu daga ɗaya daga cikin magabata shine Wahab ibn Munabbi yake faɗa ma wani wanda shi ɗabi'ar shi je zuwa wurin sarakuna yana roƙon su kullum bashi da abin da zai ci misali sai Wahab yake ce mishi wai hak tur da kai ta atiman yughliku anka babahu kullun zaka rika zuwa wurin wanda koda yaushe zai rika rufe mishi kofa zai rika rufe maka kofa wa yuzhiru laka fakarahu koda yaushe yana nuna maka bai da shi wa yuwali anka ginahu abinda yake da shi na dukiya zai yana kokarin ya lullube maka wa tada'u man yaftahu laka babahu
kana kyala wanda kullun kofar shi a buɗe take gare ka bi nisfin layli wa nisfin nahar wa yadhharu laka ghinahu kullun kokari yake nuna maka cewa shi mawdaci ne wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara sannan wanda zai rika ce maka ud'uni astajib lak ka roke ni zan amsa maka yake ma wancan faɗa kenan sannan an samu paus yake ce ma afa iyaka an tatluba hawaijaka ila man aglaka dunaka babu a hir dinka ya rika neman bukatunka ga wanda ko da yaushe nuna maka cewa yake bashi da shi wa yaj'alu dunaha hijabahu ma'ana sai sun yi samaki da ke tsakaninka da shi ta wannan kofar ma'ana wannan kofar ta zanto shamaki tsakanin shi da kai ba za ka isa zuwa gare shi wa alayka biman babuhu maftuhun ila yawmil qiyama ina maka wasiya da ka rika roƙon wanda ko da yaushe kofar shi a buɗe take har zuwa ran tashi al qiyama amma raka an tasalahu shi ya ce ka rika roƙon shi wa wa'adaka an yujiba kuma ya maka alƙawarin zai amsa maka to ita isti'ana ga Allah madaukakin sarki ana yin ta ne saboda shi bawa ko da yaushe ya gajiya ma'ana gajiye ne wurin ya yi istiklali ma'ana ya zamto yana da cancantuwa ta janyo maslaha ga kanshi da kuma tunkuɗe cutarwa ga kanshi domin babu wani mai taimako akan komi face Allah madaukakin sarki duk wanda Allah madaukakin sarki ya taimake shi to shine wanda aka taimaka wanda ko Allah ya kyale shi ya tabar da shi kun ga ya zamto tababbe kenan to wannan sai mu ce shine tahqiqin fadin Allah madaukakin sarki la haula wala quwwata illa billah duk wata dabara duk wani karfi ba a samun shi ga kowa sai ga Allah madaukakin sarki domin menene ma'anar shi la haula wala quwwata illa billah shine la tahawula lil abdi min halin ila hal bawa bi da wani ka tabu tsorin ya canza ma kanshi wani hali zuwa wani hali haka babu wani karfi da bawa yake da shi akan hakan ba zai iya ba da haka wannan kalma ce mai girma ita la haula wala quwwata illa billah din wanda akan ce kanzun min kunuzil janna ko da haka bawa ko da yaushe yana bukatuwa zuwa ga neman taimakon Allah madaukakin sarki wurin aikata al'amuran da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da kuma barin al'amuran da Allah madaukakin sarki ya hana shi haka kuma ya hakuri akan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya kaddara mishi a nan gidan duniya sannan da kuma lokacin mutuwa sannan da abin da zai faru a kabari idan ya mutu da kuma ranar tashi al kiyama da haka babu wanda ya isa ya taimake shi akan haka sai Allah nan da ya halicce shi madaukakin sarki idan aka samu mutumin da ya hakkake isti'ana ga Allah madaukakin sarki da al'amuran shi Allah madaukakin sarki yake nema yayi mishi to sai kaga Allah madaukakin sarki din yana taimakon shi yanzu cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jis kodai duk abin da zai amfane ka sannan ka rika neman taimakon Allah madaukakin sarki wala ta'jis kar ka gajiya dukkanin wanda ya sake ya bar isti'ana ga Allah yana neman taimakon wani to Allah madaukakin sarki sai ya danganta shi zuwa ga wannan wani kun ga sai Allah ya taba shi da shi kenan Allah sai ya barka da wannan wani ka je idan zai iya biya maka bukata sai ya biya maka an samu al-Hasan al-Basri ya rubuta wasiqa zuwa ga Umar ibn Abdulaziz yake ce mishi la tasta'in bi ghayrillah kar ka sake ka nemi taimakon wani Allah fa yakilaka Allah ilai Allah sai ya wakkala ka zuwa gare shi sannan daga cikin maganganun magabata da ake samowa akwai ɗaya daga cikin su yake cewa ya rabbi ajibtu liman ya'rifuka kaifa yarju ghayraka ina mamaki ya mahalicci na ga wanda ya san ka amma kuma yake zuwa yana nufin wanin ka ajibtu liman ya'rifuka kaifa yasta'inu bi ghayrika ina mamakin wanda ya san ka kuma yake neman taimakon wanin ka idan muka koma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi'at al-aqlam wajaffat as-suhuf ko rufi'at al-aqlam wajaffat as-suhuf da haka wannan kamar yadda muka ji kinaya ne akan gabatuwar dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya halitta da tsare-tsaren shi da kuma cewa an riga an gama zartar da abin da aka rubuta ko abin da aka rubuta lalle shine abin da zai zartu iya tsawon zamani so an samu al-Qur'ani
da sunnodin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da kwatankwacin waɗannan ababe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na cewa an riga an dage alƙalami ma'ana kaddarar an tabbatar da ita kamar faɗin Allah madaukakin sarki ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir babu wata musiba da za ta faru a ban ƙasa ko a karan kanku faci hakan na cikin wani littafi taskantacce min qabli an nabra'aha tun kafin wannan musibar ta faru din tun kafin ta faru inna zalika ala Allah yasir domin hakan a wurin Allah abu ne mai sauki komai da ka gani yana faruwa a duniyar Allah nan Allah ya riga ya rubuta shi haka cikin sahihi muslim an samu daga Abdullahi ibn Amr dan As daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yukhlaq as-samawati wal ard bi 50 alf sana Allah ya rubuta dukkanin abin da zai faru ga halittu gaba ɗaya kafin a halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000 ana shekara 50,000 kafin halittar sama da ƙasa Allah ya rubuta dukkanin abin da zai faru haka an samu a cikin sahihi muslim din daga sahabi Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo yake ce manzo Allah ya rasulullah fi mal amal al yawm fi ma jaffat bihi al aqlam wajarat bihi al maqadir am fi ma yastaqbil قال لا بل فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير قال ففيما العمل قال اعملوا فكل ميسر لما خلق له كنغا تند ما زال الله يتبتر دا جيوا رفعت الأقلام وجفت الصحف كنان باب وانا أبو دا ذا اي اديتين بكا داتي أرغا عني تايبين عني برينتين ناتا kun fahimta kun ga ta riga ta fito in ana so a editing ba sai dai a koma misali amma da ita wannan takardar da ta fito ta in ka ce za ka yi editing za ka bata kenan haka ne to tunda haka ne an rubuta komai duk abin da zai faru sai shi wannan sabon yake cewa to tunda haka ne to me amfanin fa'idar aiki kenan ka zo kai sallah kai azumi tunda an riga an rubuta dan wuta ne kai kudan aljanna sallar ka kila ba za ta misali a tunani wani zai cewa to tunda an rubuta dan wuta ne kai ko dan aljanna ne kai in ma ka yi sallar in ma ba kai ba za ka shiga aljanna in dan wuta ne in ma ka yi sallar ko ba kai ba babu amfani kun gane ai to shi ne abin da yake sai wani Allah ya ce a'a ku ci gaba da yin aikin ku kowa an sauƙaƙe mishi yana yin aiki ne irin na gidan da aka tanada mishi Allah za ku gani idan a cikin rubutun kaddara an rubuta maka cewa dan aljanna ne to Allah sai ya sauƙaƙe maka aikin yan aljanna sai ka kana yi a cikin dadin rai Allah sai kun fahimta sai ka kana yin aikin yan aljanna a cikin dadin rai duk inda yan aljanna suke da irin ayyukan su zaka ga irin shi kake so kai idan Allah ya rubuta wa bawan shi dan wuta ne sai kaga aikin dan wutan nan shi yake sha'awa shi yake son ya je yana yi kun fahimci ka'idar shi yake son ya je yana yi zuciyar shi tana samun nutsuwa idan yana irin wannan aikin bi samun gaci hankali sai ya irin wannan aikin kun ga kowanne ya kama hanyar shi Allah ya kun fahimci ka'idar yawwa haka an samu al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi su rawaita hadisi daga Ubada ibn Samit daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwala ma khalaqa Allah al-qalam farko abin Allah ya lalata shi ne al-qalam kuma qala tub yace kai rubutu fajara fi tilka sa'ati bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama al-qalam ya rubuta duk abin da zai faru daga wannan lokacin har zuwa tashi al-qiyama sannan in muka koma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falau annal khalqa jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in da halittu gaba ɗaya za su nufi su amfanar da kai da wani abu lam yaqdihi Allahu wanda Allah madaukakin sarki bi hukunta abin nan zai faru da kai ba sai ce lam yaqdiru alayhi ba za su iya ba wa in aradu an yadurruk bi shay'in lam yaktubhu Allahu alayka lam yaqdiru alayhi da za su nufaci su cutar da kai da wani abu wanda Allah bai rubuta shi gare ka ba to shi ma ba su isa su iya wannan cutarwar ba wannan riwayar al-Imam Ahmad ce da wannan lafazin kenan da riwayar Tirmidhi su zo da wannan ma'anar saban lafazin da muka karanta jiya
to abinda ake nufi anan shine dukkanin abinda bawa zai aikata a rayuwar shi ta duniya daga abinda zai cutar da shi ko abinda bawa zai same shi da cutarwa ko amfaniwa dan haka Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara mishi babu abinda zai faru da shi sai abinda Allah madaukakin sarki ya rubuta mishi daga cikin wannan littafi da Allah madaukakin sarki ya rubuta tun a wancan lokacin koda mutum koda mutane sun hada baki sun hada karfi da zuciya da baki akan cewa za su sauya wannan abu ba za su iya ba an samu alqur'ani Allah madaukakin sarki ya fadi wasu abu da ke da alaka da haka da yake cewa kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana kace babu abin da zai faru da mu sai abin da Allah ya rubuta mana haka fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko fadin Allah madaukakin sarki da yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha kamar yadda muka karanta ta a baya sannan haka Allah madaukakin sarki yana cewa kullu kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihimul qatl ila madajihi wadancan munafiki da suke cewa law kanu indana ma matu wa ma kutilu da kun zauna tare da mu kun ki zuwa yakin nan da ba za a kashe ku ba za ku mutu ba sai Allah ya ce kullu kuntum fi buyutikum da kuna zauna a gidanku ajalin ku yayi sai Allah ya ce la baraza alladhina kutiba alaihimul qatl da wadanda aka wajabta musu aka rubuta musu cewa sai sun mutu din a yau sai sun fito sun ji inda kushewa ake cewa ko kushewa sa take ma'ana ku ce ba za ku je yaki ba kuma an rubuta muku cewa za ku mutu a wurin yakin kuna gida din Allah ya yarda sai kun fito din kun je wurin kuma kun mutu a wurin dama nawa ga ku mutu ba to lokacin ku ne bai ba su wadancan da suka mutu a wurin lokacin su ne al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi daga sahabi Abu Darda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li kulli shay'in haqiqa وما بلغ عبد حقيقة الإيمان حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه كون أبينا ده حقيقة ننسى حقيقة نن إيماني كباوة شيني باوة يسنشو الأبن دي فارد شي تودا ما بزي كسكوري شبا دكا نن أبن دي كسكوري شيني وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه أبن دي كسكوري شدا ما بزي سامي شبا تو idan muka yi duba da kyau wannan wasiyar gaba ɗayan ta tana kai komo ne akan wannan asalin kun fahimta tana kai komo ne akan wannan asalin da abinda aka ambata kafin shi da abinda zai zo kuma nan bayan shi dan haka wannan asalin yana da reshi yana da rassa waɗanda abubuwa suna koma zuwa gare shi menene wannan shine bawa a dukkanin al'amuran shi idan ya san cewa babu abinda zai faru da shi sai abinda Allah madaukakin sarki ya rubuta mishi na alkhairi ko sharri sannan ya gane cewa dukkanin kokarin da mutane za su yi aljanin su da mutanen su kun fahimta abinda dukkanin kokarin da bayi za su yi aljanin su da mutanen su akan su saba ma abinda aka kaddara mishi to wannan ba zai taba amfanarwa ba da haka idan bawa ya san wannan sai ya gane cewa lalle Allah madaukakin sarki shi kadai ya cancanta da mallakar cutarwa ko amfanarwa bayarwa ko hanawa wannan sai ya sanya cewa bawa ya haƙƙaƙe tauhidin shi ga Allah madaukakin sarki ya dayanta shi wurin yi mishi da'a ya kiyaye mishi dokokin shi domin shi bawa a koda yaushe ibadar da yake yi gayar shi manufar shi hadafin shi shine ya janyo amfani ya tunkuɗe ma kanshi cutarwa shine dama hadafi na ibada ta janyo maka amfani ta tunkuɗe maka cutarwa wannan ta sa Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda ake bauta ma wanda su ba za su yi cutarwa ko amfanarwa ba za su iya wadatarwa ga bayi ba da haka dukkanin wanda ya fahimci haka sai ya gane cewa lallai babu abinda yake cutarwa ko babu abinda ko ba wanda ya isa ya cutar ba wanda ya isa ya bayar ba wanda ya isa ya hana face Allah madaukakin sarki wannan sai wajabta mishi cewa ko da yaushe yana jin tsoron Allah yana fata yana tura bukatun shi zuwa ga Allah kun ga shi Allah madaukakin sarki idan ka ji tsoron shi da bambanci da wani daga cikin halittu kana jin tsoron wani kana jin tsoron Allah akwai bambanci shi Allah in ka ji tsoron shi kana gudu ne zuwa gare shi shi ko halitta in ka ji tsoron shi kana guje mishi
aka ce ga zaki ya taso kana jin tsoron zaki wurin shi zaka kaga zaka nemi ku raba jahare shi kuma Allah in ka ji tsoron shi to sai ka ka tafi zuwa gare shi kun ga da bambanci shi sai ya ce fafirru ila Allah ku gudu zuwa ga Allah bai ce fafirru minallahi aka ce ka gudu daga wurin Allah kaga ai matsala ta faru to fafirru ila Allah ka gudu zuwa ga Allah yawwa amma ta man Allah ya ce firra minal majhum firaraka minal asad sai ta abiri da min ka guje ma mai cutar kuturta kamar yadda zaka guje ma zaki sai ta abiri da min ta kuma Allah ya ce fafirru sai ta abiri da ila sai ka gane akwai bambanci tsakanin mahalici da kuma bayi yawwa to idan ka fahimci haka wannan sai sanya maka fata da kokarin kankan da kai da addu'a da kuma yin da'a ga Allah madaukakin sarki da kuma jin tsoron fushin sa koda zaka bata ma halitta gaba ɗaya rai to kai burinka ka dada da ma Allah madaukakin sarki burinka ka tsantsanta ibada da addu'a zuwa ga Allah madaukakin sarki sabanin mushrikai kun fahimta sabanin mushrikai wanda su mushrikai za ku samu suna mu'amalantar haka suna mu'amalantar Allah madaukakin sarki da aka san haka har shi sai Allah madaukakin sarki ya ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allahu 'alayhi yatawakkalul mutawakkilun kun ga ka ce musu ara'aytum ku bani labari ma tad'una min dunillahi abubuwan da kuke kira wanda ba Allah ba in aradani Allahu bi dhurrin in Allah ya nufi da wata cutarwa hal hunna kashifatu dhurri sun isa su yaye mun wannan cutarwa ta shi aw aradani bi rahma ya nufi da wata rahama hal hunna mumsikatu rahmatihi shin sun isa su rike wannan rahamar kul ka ce hasbi Allah Allah shine wanda ya isar mun alaihi tawakkalul mutawakkilun dukkanin wani mai tawakkali ga Allah madaukakin sarki yake tawakkalin sa to anan ya kamata mu fahimci wani abu ita zuciya a koda yaushe yakinin da take samu ta hanyar abin da Allah ya kaddara mata matukar kai mumini ne indai kai yadda da wannan asalin to yakinin da zaka samu zai taimake ka wurin ranka ta yadda da Allah madaukakin sarki da abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka zai same ka kun fahimta ta haka dukkanin wanda zai iya misali tsintar kanshi a wani hali idan Allah ya kaddara maka wani abu wanda kai ranka ba ta so to amma kuma sai ka sami yaqini da shi in zaka iya to ana so ka samu kanka cikin irin wannan halin kun fahimta in kuma ba zaka iya ba to ana so ka zanto cikin masu hakuri akan abin da ba sa so abubuwa ne guda biyu Allah ya kaddara maka alkhairi da sharri zaka ana zaune sai sharri ya faru da kai to in har zaka iya abu mafi falala ko ka siffanta da sifa ta ar-ridha al-yaqin wa ridha bil maqdur kun fahimta ka sami yaqini ka yarda ka ji kana jin nishadi ma da abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka in har zaka iya haka ake so in ko ba zaka iya ba sai ka zamto cikin masu hakuri kai hakuri hakurin da zaka yi shine zai sa ba zaka riga korafi ba kun fahimta kamar misali mafiya yawa ko da dama daga cikin mutane a yanzu halin da ake ciki idan ka kullun baka da korafi sai kaya sun yi tsada ba kai hakuri ba baka daga cikin masu hakuri domin hakuri ba a korafi a kai in har ka ce din ka hakura to ba a korafi amma kullum sai dai a zo na majalisa kaza da kai ai kaza ya daga ai kaza ya tashi ai kaza ya tashi ai kaza ya tashi dalilin shi saboda shugabawa ne kaza da kaza kaza kun fahimta ba a da fira da ta wuce wannan to kaga baka cikin masu hakuri baka cikin masu hakuri domin waɗannan akwai wasu darajoji guda biyu ga mumini ta fuskanin alqada'u wal qadar idan musiba ta faru da mutum akwai su darajoji guda biyu ga mumini daraja ta farko shine mumini ya yarda da wannan abin da Allah ya kaddara mishi
kun fahimta, kun gane yarda, kamar ba ku fahimce ni, ba ku fahimci abin da nake nufi ba. Yauwa, misali ina zaune da kai, akwai bambanci da ina zaune da kai da haƙuri, ba yadda zan yi. Amma kuma ina zaune da kai da kuma bambancin ina zaune da kai da yarda da kai. Kun ga yarda da kai na saki jiki da kai. Kun fahimta ina nishaɗi ina jin daɗin zama da kai. Amma kuma ina zama da kai da haƙuri. Akwai matsala kenan. Amma dai ba za a iya fita daga matsalar ba. Kuma ba za a iya ƙorafi a yi faɗa ba. Kun fahimta. Yauwa to da bambanci to waɗannan darajoji ne guda biyu. Ta farkon shi ne ba wa yarda da hakan. To wannan ita ce daraja aliya wacce tafi kowacce. Allah wa ta'ala yana cewa ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Babu wata musiba ta faru sai da izinin Allah. Duk wanda ya yi imani da Allah to Allah zai shayar da zuciyar shi. Alƙama aka samu daga cikin tabi'ai yake cewa hiyal musiba tusibu ar-rajul fa ya'lam annaha min indillah. Ita ce musiba za ta faru da mutum sai fahimci cewa wannan musibar daga wurin Allah take. To wannan sai ya sa fa yaslimu ko fa yusallimu laha wa yarda, sai miƙa wuya sai yarda kawai sai zauna cikin nishaɗi a cikin wannan musibar tunda daga wurin Allah maɗaukin sarki take. An samu a al-Imamu Tirmidhi ya ruwaita daga hadithin a cikin hadithin Anas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahu, Allah idan yana son wasu mutane sai ya jarabta su. Faman radiya, dukkanin wanda ya yarda da wannan ibtila'in to falahu ridha, shikenan shi ma sai yarda ta tabbata a kan shi. Wa man sakhata falahu sakhat, dukkanin wanda ya fusata shi ma sai fushi ya tabbata a kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wata addu'a shahararriya da yake cewa as'aluka ridha ba'da al-qata, Allah ina roƙon ka yarda bayan ka hukunta min kaza wanda kila rai baya so. Kun fahimta? Na daga cikin abubuwan da za su taimaki mumini wurin kodayaushe in musiba ta faru ya riƙa yarda da abin da Allah ya hukunta mishi, to akwai jaddada imanin shi. Kun fahimta? Akwai abin haka zai taimake shi wurin ya yi ta haƙiƙin imanin shi. Imanin shi zai zamto kodayaushe yana nan yadda ya kamata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqdi Allahu lil mu'min qada'an illa kana khairan lahu, Allah baya kaddara mu mumini wani abu sai hakan ya zamto alkhairi gare shi. Wa in asabathu a in asabathu sarra shakar, in abu mai kyau ya faru da shi sai ya gode. Kun fahimta? In abu mai kyau ya faru da shi sai ya gode. Wannan ɗabi'a ce ta mumini wanda in ya kiyin haka ko to matsala za ta biyo ba. In Allah ya baka abu mai kyau ka ƙi godiya, Allah sai ya kwace. Kamar yadda haka ta faru da waɗancan mutanen Saba. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, bi Allah ya ce jannatani an yamini wa shimal, gonaki aka ba su dama da hagun su gaba daya. Sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, abinda Allah yake so kenan. Kun fahimta? Idan ya baka yalwa to ashkuru yake ne, ka ci ka gode mishi, ba abin da yake da bukata da kai fiye da haka, ka ci ka bauta mishi. Na daga cikin bautar shine ka ciyar ga wanda bai da shi shi ba, sannan ka yi mai daya a cikin wannan yalwar taka. Kulumi rabbikum wa kulumi rizqi rabbikum washkuru, sici baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Abubuwa biyu, baldatun tayyiba, gari yayi daɗi tun daga can ga aljannatai gonaki kenan ta dama da hagu, su ci kaza su ci kaza su shuka kaza ya fito malam komi masha Allah. Kun fahimta? Domin dukkanin garin da aka ce yana da irin wannan arzikin, to akan fifita shi akan wani. Tunda ku kalli Annabi Ibrahim cikin addu'o'in da ya yi garin Makka, Allah ya ce ya azurta su da 'ya'yan itatuwa. Yauwa, to baldatun tayyibatun, gari wanda yake yayi daɗi, wa rabbun ghafur, sannan kuma da mahalicci wanda yake mai gafara. Me hakan ke nuna maka? A duk sanda yalwa za ta zo maka, kana ci kana sha kana jin daɗi, to akwai ɗan abin da zai biyo baya na ɗan kaɗan yi zunubi can ba za a rasa ba.
kun fahimta shi sai ce wa rabbun ghafur kenan su laifi su tuba ya yafe musu sai ce sai sha su gode mishi su laifi su tuba kuma ya yafe musu tunda in har za su zauna ba sa laifi Allah zai halakar da su ya kawo su kamar yadda mun san wannan a cikin hadithin Muslim to sai Allah ya ce fa'aradu sai suka kauda kai kun ga suka kauda kai daga wancan ashukurin suka kauda kai kuma za su yi laifi ba za su tuban ba sai ce fa'arsalna alaihim saylal arimi wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawati ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidril qasd maimakon waɗancan abubuwan na kayan marmari sai aka canza musu da su goruba da magarya kun ga aka haɗa ka da goruba a ce kai yau ba ka da abinci abincinka na sabon ranar na dare goruba ne za ka yi ta gwaguya kun ga matsala ta faru to sai Allah ya ce zalika jazainahum Allah samu fahimta yawwa to shi Allah abinda yake kokarin yake bukata kenan a wurin mu'mini in asabatu sarra shakar kana khairan la wa in asabatu darra sabara in abu wanda yake bare ke ya faru da shi sai ya hakuri kana khairan la hakan sai zamto mishi alkhairi sai manzo Allah ya ce walaysa zalika illa lil mu'min babu wanda ke samun wannan falalar sai mu'mini Abu Darda yake cewa inna Allah idza qada qada'an ahabba an yurda bihi idan Allah ya hukunta wani abu ya kaddara wani abu yana so ka yarda wannan abin wa qala ibn mas'ud inna Allah bi qistihi wa adlihi ja'ala ar-ruha wal faraha fil yaqin war ridha Allah da adalcin shi da tsarin shi mai kyau ya sanya ni'ima da farin ciki a cikin al yaqin war ridha mana kai sami yaqini a sadda wannan musibar ta faru da kuma yarda sannan ya sanya alhamu bakin ciki da damuwa fi shakki wa sakhab a sa'ad da musiba ta faru da kai sai ka fara shakka yadununa billahi dununa ka fara shakka ka fara fusata da haka sai ce farradi la yatamanna ghaira ma huwa alayhi min shiddatin wa raha shi mai yarda da Allah a koda shi yana da wannan dabi'ar ba abin da yake buri sai abin nan da yake cikin sa shi buri shi kenan kawai Allah kaddara shi kenan kawai shi bai da wani zabi ba ce wannan abu kamar ruya an Umar ibn Mas'ud kamar da an samu daga Umar ibn Mas'ud da wasun su sannan Umar yake cewa Umar ibn Abdulaziz kenan asbahtu wa mali sururun illa fi mawadi'il qada'i wal qadr na waye gari ba ni da wani farin ciki sai a inda al-qada wal qadar yake ma'ana abubuwan da Allah ya kaddara min wanda ba za su yi maraina ba za su ba sa marai dadi dan haka ni kuma anan farin ciki ne yake kun ga kai wani mataki kenan to dukkanin wanda ya isa zuwa ga wannan daraja din tunda mun ce darajoji ne guda biyu kun fahimta to sai zamto rayuwar shi ko da yaushe yana cikin farin ciki ne kamar da Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه وندي ايكتا ايكي نغري نموجي ني كو ماتي كوما ينا ده ايماني تو زامو رايا شي رايوه تي تكي مي كيو وندا كاتشي مغاباتي تي الحياه الطيبه هي الرضا والقناعه شي ني يردا دا سامن قناعه نسوا ده ابند الله يا باكا تند wannan ayar dole kace mutun na farko da wannan abin zai faru akan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun fahimta eh to falal nuhiyannahu hayatan tayyiba me ce take nan ma'anar hayatan tayyiba shi sai ka kalli rayuwar shi ya rayu take wani lokaci yana da shi wani lokaci bai da shi to ya yake idan yana da shi sai irin abinda mawadata ke shi sa in zai kyauta hasabe suna cewa baya tsoron talauci zai diba komai ne kawai ya baka in kuma bai da shi sai ya kame irin kame wanda talakai ke yi mai imani kun fahimta Allah sa kun fahimci wannan yawwa an samu Abdul Wahid ibn Zaid daga cikin magabata yake cewa ridha babullahi al'azam wa jannatu ad-dunya wa mustarahu al'abidin kun ga ridha to wani babi ne na Allah wanda yake mafi girma sannan aljanna ce ta duniya sannan dukkan wani mai bautanan ne wurin hutawa shi arida
to su waɗanda suke da wannan siffar ta arriba din wani lokaci suna kallon hikimar shi mai jarabtar mutane Allah kenan kun fahimta da kuma zaɓin shi ga bawansa sannan cewa kuma shi baka isa ka tuhume shi akan abin da ya yi ba sannan lokaci kuma suna kallon ladan da ke cikin abin da aka jarabta ka akan shi din da haka wannan ladan sai ya mantar da su zaɓin wannan abin da aka kaddara musu kun fahimta suna kallon ladan da ke kan abin da aka kaddara musu to wannan ladan da suke kallo da roman da ke cikin haka sai ya kamantar da su damuwa da kuma zafi da ke cikin wannan abin da aka hukunta musu wani lokaci kuma suna kallon girman wannan wanda ya kaddara musu wannan abin shi Allah madaukakin sarki kenan da kuma cikar sa to wannan sai ya mantar da su dukkanin wata damuwa gaba daya to shi sa al-Imam Ibn Rajab yake cewa wannan manzila din ko wannan daraja din ita ce daraja wanda al-arifu ne suke kaiwa zuwa gare ta ahlul ma'rifa kenan sai ce kai wani lokaci ma ko zaka samu suna jin dadin halin da suke ciki yayi hatsari sai ka ganshi yana farin ciki yana murmushi ya kai haka to sabida ya tattaro wadancan abubuwan waye ya kaddara mishi Allah Allah ne ya kaddara mishi sannan wala lada ne aka tanada ga dukkanin wanda ya tsinci kan sha'irin wannan abu sannan Allah madaukakin sarki baya kuskure ba a tuhumar shi kaza da kaza kaza wadannan abu in ya tattaro su gaba daya sai kaga ya samu nutsuwa kun fahimta tunda mumini ne to ya san alkhairi ne gare shi kun ga ba kowa ke irin wannan ba to daraja ta biyu shine Allah ya kaddara maka wani abu wanda baka so to amma kuma sai kai hakuri kun fahimta to wannan darajar ga wanda ba zai iya wancan ta farkon ba ne domin ita arriba fadlun mandubun ilayhi mustahabbun was-sabru wajibun 'alal mu'minin hatmun ita arriba wani mataki ne na doriya wani abu ne wanda ake so kai din in zaka iya shi ko asabru to wani abu ne wanda yake dole ga mu'mini wanda kaga bai hakuri ba to dama ba mu matakar ka dago daraja ta mu ta zama mu'mini to wadannan abubuwa guda biyu suna ta da kai ɗaya dole ne ɗayan kuma wani mataki ne wanda he imanin ka sai imanin ka ya kai sannan zaka isa zuwa gare shi domin Allah madaukakin sarki shi ya umarni da kai hakuri a dukkanin abin da ya kaddara maka kuma yi maka alƙawarin zai baka lada Allah madaukakin sarki yana cewa inna ma yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab kun ga masu hakuri Allah na ba su ladan su ne ba tare da lissafi sannan cewa bashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kayma as-sabirun masu hakuri bishara su ne waɗanda idan musiba ta faru da su sai su ce inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma'ana mu dinnan daga wurin Allah muke kuma gare shi zamu koma ma'ana sun fawwala lamarin su ga Allah kenan sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmahu ulaika humul muhtadun kun ga yabanda Allah ya musu al-Hasan al-Basri yake cewa arida azizun walakin as-sabra ma'ulul mu'min shi ta arida abu ne mai wahala ba kowa zai iya yi ba amma kuma shi hakuri shine mafaka da mu'mini ko da yake yake koma zuwa gare ta to menene bambancin arida da as-sabr shi as-sabr shine ka kiyaye ranka ka tare ranka daga fusata amma ta da cewa kana jin zafin wannan abin da aka kaddara maka haka ne ko shine kana jin zafi sai ake cewa ma kana yin hakuri sannan kuma kana fatan wannan abin ya gushe maka sannan gabbanka kana kange su da su aikata wani abu wanda yake zai nuna ka fusata shine hakuri to ita kuma ar-ridha shine inshirahu sadr shine kirjinka ya bude a san da abin wannan abin zai faru da kai da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka kuma sannan gaba ɗayan tunanin gushewar hakan ba zai zo maka ba ko da kana jin zafin abin amma tunanin abin ya gushe daga gare ka ba zai zo maka ba sabanin shi mai hakuri har kullum fatan shi wannan abin ya gushe to waɗannan darajoji ne guda biyu wanda Allah madaukakin sarki ya sanya ga mu'minai mataki na farko kowane mumini zai iya tsantar kanshi a ciki mataki na biyu ko
la yasiru ilayhi illa al'arifun. Kun fahimci al'arifu ne to. To faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari mu karasa a gurguje abubuwan da yawa. Da yace annan nasra ma'as sabr, wannan ya daidai da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa kallabina yazunduna annahum mulakullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi allahumma as-sabirin. Waɗanda suke suna fatar cewa za su haɗu da mahaliccinsu, suna cewa kam min fi'atin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi, so nawa aka samu runduna kaɗan suka yi rinjaye akan runduna mai yawa tare da izinin Allah. Ma'ana sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah ta da masa ke nan hakurin su ne yasa suka yi rinjaye akan wancan. Haka inda Allah ya ce fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atin, in an samu mutum 100 masu hakuri a cikin ku to za su rinjaye mutum 200, kun fahimta, na daga cikin kafirai. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain bi idnillah, haka mutum 1000 cikin ku za su rinjaye mutum 2000 daga cikin kafirai. Amma da menene sharadin shi ne da hakuri, sai ce Allahumma as-sabirin shi ba. Kun gani ce ta'biri da Allahumma as-sabirin dan ma ya ce wallahu ma'as-sabirin, Allah ya tare da masu hakuri. To dole kafin ka ci nasara akan al'amuranka sai kai hakuri, sai kai hakuri. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innan nasra ma'as sabr dinnan, to wannan nasarar zai iya shiga abubuwa guda biyu, wurin yaƙi da Allah ya kawo waɗancan ayoyin kenan, sannan da kuma wurin yaƙin maƙiyinka wanda yake na ɓoye. Kun fahimta, shi ne shaidan kenan da ranka, al'amara bisu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal faraja ma'al karb, lallai buɗi na tare da kunci ko kunci na tare da buɗi. Wannan sai daidai da faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa huwal ladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu, Allah shike saukar da al-ghayth, shine ruwan sama kenan. Min ba'di ma qanatu, bayan sun yanke tsammani. Wa yashru rahmatahu, Allah shike yada rahmar shi. Sannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dhahika rabbuna min qunuti ibadihi, Allah na murmushi ko yana dariya dangane da yanke tsammani da bayan shi suke yi, wa qurbi ghairihi, amma kuma nasarar shi tana nan zuwa. Menene akasin yanke tsammani? Shine menene abin da ke cikin yanke tsammani? Dama sabida an samu fari ne, misali ko da haka, to kuma akasin farin yana nan zuwa, shine ruwan sama, rahamar Allah madaukakin sarki kenan. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya ruwaice shi. Da dama za ka samu a cikin Alƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙissoshin annabawa. Kun fahimta, Allah ya kawo ƙissoshin annabawa wanda suna tare da wannan ƙadiyar, za su shiga cikin ƙunci da damuwa, har wani lokaci ma ka ga annabi yana ƙoƙarin cewa mata nasrullah, kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah am hasibtum, ya ayat take am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'tikum mathalu alladina khalaw min qablikum, ta cin baqara kenan. Sannan am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'lamu Allahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, kun ga waccan am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'tikum mathalu alladina khalaw min qablikum, sai ce masatumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, me yake biyo ba, sai ce ala inna nasrullahi qarib, kun ga har sun fara yanki tsammani mata nasrullah, wai yushi nasarar Allah za ta zo, sai Allah ya ce inna nasrallahi qarib. Sannan in muka tuna da kisar annabi Yusuf da mahaifinsa da 'yan uwansa,
da suka hadu da Annabi Yusuf yace sai sun zo da dan uwansu suka zo da dan uwansu aka rike dan uwansu suka kuma suka fada wa mahaifinsu gashi gashi inna banaka saraka wa ma shaidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidhin yayi musu fadan da zai musu bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil asallahu an yatiyani bihim jami'a duk an gama wannan sai yace ya bani yadhhabu fatahassasu min yusuf har yanzu bai barbatin shi ba kan yusuf wa akhihi da dan wannan nashi yanzu kima da aka wannan din sai yace wala ta asu min rawqa min rawhilla haka ne ko wala ta asu min rawhilla kada ku sakankace ko kada ku kyale rahamar Allah kada ku yanke tsammani daga rahamar Allah ku je ku nemo su innahu la ya'su min ruhillahi illa alqaumul kafirun ba mai yanke tsammani daga rahamar Allah sai mutane kafirai amma daga baya me ya faru an cin nasara ko ba a cin nasara ba wanda malamai suna cewa a lokacin da nasarar ta gabato sai bakin cikin ya fi tsanantuwa inda dan sa guda ɗaya ne Yusuf kun ga bakin cikin da sauki to amma yanzu tunda nasarar ta zo sai aka ƙara mishi aka doubling matsalar kun fahimta eh sai suke Laraba suna wani ta'abiri cewa ashaddu ma yakunu al-laylu zalaman qabla al-fajr wani lokaci ne dare ya fi kasancewa cikin duhu shine gab da al-fajr ka lura da kyau daga farkon dare zuwa ƙarshen shi lokacin da zare ya fi duhu sosai shine a lokacin da al-fajr yake gab da zai fito to kaga lokacin da musiba ta fi girmama ga mumini nasara na nan zuwa idan yayi hakuri so akwai haka Annabi Nuhu haka annabawan kabi biye kissas nasu zaka samu wannan magana da manzo Allah yake cewa al-faraj wa innal faraj ma'al karb da haka da yace fa inna ma'al usri yusran shi ma wannan kamar an ciro ne daga fadin Allah ka ce an ciro daga fadin Allah sai ya ji Allahu ba'da usrin yusra sannan da fadin Allah fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran an samu al-bazzar ya kawo cikin musnad din shi shi da ibnu abi hatim lafazan ibnu abi hatim ne hadithun anas daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ja'a al-usru fa dakhala hadha al-juhr law ja'a al-usru jina ambata muku wannan asarin law ja'a al-usru fa dakhala hadha al-juhra la ja'a al-yusru hatta yadkhula alayhi fa yukhrijahu da tsanani zai zo ya shiga cikin wannan ramin kun fahimta to da sai sauki ya biyo bayan shi sun shiga tare da shi ya fito da shi haka ayyada take Allah madauki sulki saukar da fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran shi ba haka ibnu jarir a cikin tafsirin shi da wasu daga cikin malamai suka ruwaito hadithin al-hasan al-basri amma hadithin mursal ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lay yaghliba usrun yusrayn babu yadda za a yi wahala ɗaya ta rinjaye sauki biyu idan muka lura ayar da kyau zamu ga Allah ya ambaci sauki so biyu ya ambaci wahala ita ma so biyu to amma wahalar da aka ambata an ambace ta da ma'arifa ne kenan guda ɗaya ce kun gane kun kiyaye ka'idar إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا ما يكا مكدم الزو شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا كما دمك يكا ما فرعون دم الزو وجه رسول دم باشيبني وانا يازولي نكرا fa safir awnur rasula fa ana sai saba manzan wanni a ciki na farkon ko nabiyin nabiyin ake nufi kenan kun fahimta to nan fa inna ma'al usri yusra lalle tare da kowane wahala akwai sauki inna ma'al usri yusra tare da wannan wahalar akwai wani saukin alasa kun fahimta saukin sai zo so biyu wahalar kuma sau ɗaya domin wannan wahalar ita ce waccan ta farkon tunda an yi ta'abiri da al ma'arifa shi kuma wannan da aka kawo shi na kira wancan daban wannan daban wannan ma ba haƙi ne
balagi. To na daga cikin fa'idojin sanya farin ciki da budi hada da alkarb bakin ciki kenan sannan da hada al'usur da al'yusur farin ciki sauki da wahala domin shi alkarb bakin ciki idan ya girmama ya kai kololuwa ba wa ya tsinci kanshi a wani hali na yanke tsammani daga halittu gaba daya tunda in wahala ta kai wahala gaba daya kana ma ganin babu wanda yake taimaka maka sannan ka kai matakin da zuciyarka tara ta yi ga Allah shi kadai to wannan ya zamto hakika na tawakkuli kenan ka kai wani kololuwa na tawakkuli idan abin ya tsananta to tawakkalinka zai girmama kun fahimta to sai zamto girman tawakkalin nan da zai kasance a ranka sai zamto wata wani tsani ne na neman biyan bukatarka a wurin Allah kun fahimta domin Allah madaukin sarki yana isar ma wanda ya dogara gare shi kamar da cewa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu an samu Adam ibnu Abi Iyas ya ruwaita cikin tafsiri shi cewa da isnadin shi zuwa ga Muhammad ibnu Ishaq yake cewa jaa maliku lil ash ju'ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala usira ibni auf yake cewa manzo Allah an kama dana auf fa qala lahu arsil ilayhi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an tukfir min qawli la hawla wala quwwata illa billah ka tura mishi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtar shi rika fadin la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah da haka sai aka zo a ga ya mishi fa akabba aufun yaqul la hawla wala quwwata illa billah auf ya rika fadin haka wa kanu kad shadduhu bil kiddi fa saqata al kiddu anhu sun a lokacin sun daure shi sun sa mai ankwa kun fahimta da haka sai ankwan nan ta fadi da rika fadin wannan da haka sai ya fito fa idha huwa binakatil lahum farakiba yaga wata taguwa sai ya hauta sai dawo baya kun fahimta da dai hawo wannan taguwar sai ya hadu da dabbobi da mutanen suka kulle nasu kun fahimta nan da nan sai ya kada wannan dabbobin nan gaba ɗaya sai suka rika biyo shi baya aune ba sai gashi nan ya dawo gida yana kiran mahaifin shi yana kiran a zo a bude mishi kofa sai mahaifin shi yake cewa wannan auf kuwa suna mamakin wani da aka ce an kama kaza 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 gashi sai mahaifin shi take cewa ai ba shi bane domin shi din yana can an kama shi an daure shi to sai aka yi rigirgi tsakanin mahaifin da wani mai aiki a gidan wurin bude kofa a ga din cewa shi din ne ana zo aka bude kofa sai aka ganshi sai aka ga raƙuma ya kaɗo su sai ba su labarin abin da ya faru sai mahaifin shi je tattar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba shi labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa shikenan sun zama naka sun zama sai manzo Allah ya saukar da wannan ayar wa may takillahi ja'allahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ومن يتوكل على الله فهو حسبه هر زوا قرشن آية wannan dai kamar yadda na ambata muku ibnu adam ibnu abi iyas ya kawo shi cikin tafsirin shi da isnadin shi har zuwa ga muhammad ibnu ishaq kun fahimta ina ingancin wannan sababin nuzul din al-fudail ibnu iyad rahimahullah yake cewa wallahi da zaka yanke tsammani daga halitta gaba daya ya zamto baka da bukatun komi a wurin su sai ce da Allah majibijin lamuranka ya baka duk abin da kake da bukata duk abin da kake so da sai ya baka to shi mumini a koda yaushe idan budi yayi nawa wurin zuwa ya yanke tsammani bayan ya yawaita addu'a da kankan da kai amma kuma sai yake ganin ba amsa mishi ba har yanzu da haka sai ya koma ran shi kamar yadda na ambata muku ya dinga zarginta ya rika ce mata ai wannan abu an hana ni ne saboda ke to wannan zargin da zai maran shi Allah ya fi san shi kamar yadda Ibn Rajab yake fadi Allah ya fi san shi fiye da
ayyuka masu kyau da zai rika yi fiye da wasu da dama daga cikin ayyuka da zai rika yi domin shi Allah madaukakin sarki wannan inkisarul abd din shi yake da bukata a kodayo shi da kuma itirafin da zai cewa shi ya cancanci abinda Allah ya so kar gare shi na bala'i sannan shi sai zargi ran shi cewa ai ba a bata bane saboda mugun aikin da take yi da haka wannan sai yasa sai ya koma zuwa ga Allah gaba daya Wahab ibn Munabbi ya kawo maganar wani bawan Allah da ya rika bautar Allah zamani mai tsawo shikenan rannan sai ya ce bari ya roki Allah wata bukata sai azumi 70 afwan sai azumi 70 kun fahimta afwan sai azumi na sati 70 70 saptan kenan sati 70 yayi yana azumi kwana nawa zai zama kenan 70 times 7 haka zai ba mu lissafin ko 70 so 7 sati 70 70 so 7 490 kun ga azumin shekara da wasu kwanaki kenan to shi wannan bawan Allah a kowane sati sai ci dabino guda 11 shine abincin shi na buɗe baki da sahur afwan ba na buɗe baki da sahur ba kaman duk sati baya azumin kenan zai wannan satin zai azumi idan asabar ta zo sai ci dabino 11 kamar muwasala yake yi kun fahimta kun gane muwasala continuous azumi yana usuli ku gane usuli ba na irin na sufaye ba ya fara azumi tun yau haka don manzo Allah yana irin wannan azumin amma kuma sai ya hana sabai sai ce ni ba irin ku bane domin ni ana ciyar da ni ana shayar da amma duk da an samu wasu daga cikin matsalolin suna irin wannan azumin kwana uku yana yi sabu zarce kun fahimta so abinda afarin ke nunawa yana yi sai asabar sai ya ci dabino 11 kamar sai ya buɗe baki kenan kun fahimta ko kuma mu ce yana yin azumin zai sahur din shi zai buɗe bakin shi ranar asabar gaba ɗaya ba zai yi azumin ba misali so zai iya ɗaukan haka da gwargwadon yanayin yadda aka fahimci afarin almuhim dai ya ɗau tsawon lokaci yana azumi kun ga ibada ce ko bayan ya gama wannan azumin da hukunta kanshi da wannan yunwar da yayi tunda kun ga ci yakan sa mutum yin sha'awar sabo to karancin shi kuma yana rage ma mutum wannan yawwa to da ya kai wannan matakin ya gama wannan azumin nashi sai ya roki Allah wata bukata ta shi Allah ya hana shi da ya kaka ta faru sai koma yake faɗa maran shi minki utitu ke kika sa aka hana ni law kana fiki khairan utiti hajataki haka zai zama saboda afa yana ta'addi zuwa ga mafule guda biyu mafulin da farko zaka bina in shi limalami musamman fa'ilu utiti to domin dhamiri ne ana kuma mabni yana mahallin raf'a ne na mabniyun limalami musamman fa'ilu sannan hajata sai ga mutum mafulin ka na biyu Allah samu gani utiti hajataki da kina da alkhairi ke wannan rantawa da an baki wannan abin da kika buka fa nazai ilaihi inna zalika malakun shi wani malaika ya soka fa qala yace yabna adam ya kai dan adam sa'atuka hadhihi khairun min ibadatika allati madat dan wannan lokacin da ka tsinci kanka na zargin ranka da kai kun fahimta to yafi ibadar da kai sati 70 kana yi alkhairi waqad qadallahu hadataka Allah ya amsa maka addu'arka za a baki yanzu wannan afarin ibnu abi dunya ya rubuta ibnu abi dunya
kudi a duniya yana da irin waɗannan afar din cin da tafin shi zaka gan su afar ne da zasu sanya rai ya rika laushi kun fahimta Imam Zuhud ke Imam Zuhud kun a duniya to insha Allah wannan shine karshen abinda zamu yi a cikin waɗannan ɗan kalmomi in Allah ya so ya yarda al-muhim na zabi mi hakan ne domin kode yake mu tunatar da junan mu alakar mu dake tsakanin mu da mahaliccin mu idan har kullum baka da gudu ke alakar ka zata kasance tsakanin ka da mahaliccin ka ka gyara ta to ana sa maka ran a duk sanda mutuwa ta zo dauke ka to ana sa maka ran zaka tsira kullun tunanin ka kenan yayi alakar ka take da mahaliccin ka yayi alakar ka take da mahaliccin ka in har alakar ka da mahaliccin ka babu matsala sannan baka cutar da kowa ba shikenan ana sa maka ran zaka tafi domin ba za a baka notice ba idan mutuwa za ta zo babu notice kawai za ta zo ta dauke ka ne so idan kana gafali ta dauke ka shikenan akwai matsala insha Allah Allah madaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka fadi sannan ya sanya mun yi ne dan shi ya sanya mun yi ne dan shi sannan ya sanya waɗannan abubuwan da muka karanta mu rika aiki da su insha Allah sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in